a yau ne za mu yi shari'a. Ranka ya daɗe. Me aka yi? Sai na sharara maka bani wallahi. Tawa sun sha wuya. To. Dai baka da mutunci. Ina ganin ranka ya daɗe muna waya kurɗa. To. Rana fa ta dalle. Ina hankalinka ne ya je. Aje Jamus. Ba zai yiwu ba. Ƙarya kake. Ranka ya daɗe talakawa sun ce a sasanta. Ya danganta a kansu. In suna son a sasanta. In suna so a sasanta sai a sasanta. To in ba su son a sasanta. In ba su so a sasanta kuma bismillah. Wallahi za ka ci ubanka. Rana fa ta dalle. Yaushe komi da komi zai rage tsada a rage a Najeriya. Da shekara 30 kana Najeriya. Me? Allah kai sai na yake ka. Maza.